government ya gidi ado ke 3000 bayan wannan kuma wurin ni mama mu bi main drain mun yi aiki last year in collaboration with Zoom Lion. Could you imagine mundo ki tracks kaman 60 waste plastic waste the waste 60 mundo ki wannan duka mun komo kuma yanzu kaman 1 week muna kan main drain na mutane mu yanzu sun mai da shi kaman wurin kasuwa ga Dauda ga ababin yanzu in flood in adar yayi shi kaga ya cause flood yanzu mun komo kuma tun last week mun sa military mun sa police don mun ba su sun su masama a samu a kwashi wannan ya zama muna issue amma alhamdulillah dai muna aiki kai mun kare very soon she mu fara kuma project mu insha Allah good ajiya muna son